Wani mutum ne isha giya bugu tatal sai ike so ya tafi gida. Sai iga ɗan tasi sai ita da shi tas da sai kai dala kai ne gida. I just want to go home. Just take me to my nest. Ɗan taksin bayan ɗan giyan na ya shiga sai ya taka motar amma a waje ɗaya yake. Jin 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 duk a waje ɗaya. Jin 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 kawai sai birki sai ya ce wa ɗan giyan mun zo sauka. Ɗan giyan ya fita ya haka zai ciro kuɗi ya bashi sai ya ce amma wallahi kare na ma hankali Allah. Allah you are very stupid. Kare na ma hankali. What I hate in my life is reckless driving. Ka ɗauke ni kana ta zabga gudun ganganci kaɗan mu bige akuya. Kuma ka kula da